Assalamu alaikum guys. Kamar yadda kuka saba mu ne Alios da Salim RC za mu yi testing din UAV drone din. Duk da yanayin iska ta dan yawa amma za mu yi managing haka mu testing. I liking, I subscribing domin hakan yana ƙara fa mana ƙarfin gwiwa wajen yi muku sababbin bidiyo irin wanda suka shafi wannan. Mun gode. Kamar yadda kuke gani yanzu an yi testin lafiya kalau, amma yanayin iskar da ta yi yawa tana kada ko ta ina bai bari mun yi landin din jirgin ba. Amma I liking, I sharing ka amanta, kuma wanda suke a kusa da Abuja za a yi rally on 7 na watan da zai kama, kuma za a yi exhibition a wannan 9 ga wata insha Allah. Wanda suke kusa da Abuja za su iya zuwa domin su ga yadda abubuwan suke a fili ba wai a waya ba, saboda na san akwai mutanen da suke sha'awar su ga yadda ake flying din shi da sauran abubuwa. Akwai drones kala-kala da za a zo da su, mutane daga bangare da yawa daga Najeriya za su zo, za su halarci taron. Muna gayyata duk wanda ya samu dama. Mun gode. I like, I subscribe. Yawa to sai kun zo.